Zafafan abubuwan da suka faru ɗazu-ɗazu wato da yamman nan kenan. A yamman nan wayannan abubuwan suka faru. Na ƙarshen kuma sai ya fi baka dariya domin oga ne na gajere wato King Jong-un kenan. Mu je zuwa labari na farko. Na farko kufa ashe mutumin ku ƙaryan iskanci yake. Tun farko na ɗauka zai iya blocking ɗin hanya ko kuma ya ce zai farmaki jirgin ruwan ƙasar China na ɗaukan ɗanyen mai. Sai gashi ƙirƙiri jirgin China ya wuce lami lafiya ta gabansu kuma babu abin da su iya mai. Wani labarin ma da na samu fa cewa su ma kansu Iran jiragen su guda biyu sun wuce ta wannan hanyar lami lafiya ba abin da ya faru. Labari na biyu wato Italian Prime Minister ta yi suspending din wato defense park na agreement da suke shirin kulla tsakanin kasar Isra'ila da kasar Italiya. Kuma ta suspending din haka ne sakamakon irin cin zarafi da kisan wulakanci da kasar Isra'ila ke yi a kasar Lebanon. Labari na uku kuwa a lokacin da duniya ta fakare, a lokacin da duniya kowa ke cike ake ta magana akan mashigar Hormuz akan yakin Iran, shi ogan kun san me yake yi? Shi kawai burin sai samu tantsaman makamai yayi gwaji. Kuma ya gwajin sa a cikin tekun da ya san ba fannin shi bane dan neman tsokana, kuma ya gwada lami lafiya ba wanda ya takale shi. To jama'a, na ƙarshen kuma da hankalinku. Dubban mutane ne ke shirin barin noman masara a wannan damuna da zamu zo. Wa iyaz billahi. Akwai bidiyo mai muhimmanci da zan yi akan wannan rashin noman da talakawa za su daina yi. Zan muku bayanin dalla-dalla me ke faruwa. Babban illa ma wato wannan GMO din. La ilaha illallah. Guys, like, kun san dangerous din GMO kuwa? Idan fa ka shuka shi a wuri, ya kashe kasan kenan, idan ba shi ba zai kare ba. Kaga is that means dole ka koma wurin suka sai iri da tsada. Akwai bidiyo da zan muku, Allah ya kai mu zuwa gobe.